Suturar so. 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 Assalamu alaikum. Amu alaikum salam. An yi ne lafiya? Lafiya kalau. Ya aiki? Alhamdulillah. Masha Allah. Sorry, lazy please da Allah. Hello, Abida, ya kike? Ba damuwa sai kin zo. Daman nurse din malamin psychology ne yake son kowa ya je ya siya a cafe. Ok, yanzu na iso wurin ne, shi yasa na kira ki nake so in ji ko kina bukata sai in siya ma. Ba damuwa sai kin zo. Ok, ba ni copies biyu. Okay, gashi. Sai dai ba canji. Ok, ba damuwa to. Na gode. Yawwa amarya, ina fatan dai ba za a sake samun matsala kamar yadda aka saba samun ta ba. Haka ne ɗan gida. Saboda wancan karon na yi tafiya a gurin mai anguwa na zo na tarar da ku. A'a wallahi mai gida, kai ka sani ba ni ya kamata ka jawo kunni ba, don ka sani ni na fi kowa son zaman lafiya a gidan nan. Kwarai ma kuwa, amma kin san haƙƙi ne a kaina in gargaɗe ku. Haka ne mai gida, don Allah ya yarda ba za a samu matsala ba. Ina Ilham, Khadija ku zo. Au, har ka fito? Na fito. Sani. To Ilham, ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni. Ba zan zuba miki ido in riƙe kallon ki a gidan nan ba. Bayan kin kai munzilin aure. Don haka da zaran na dawo ki tabbatar kin fitar min da mijin aure. Ina ji na da kyau? To kowace ku na sa mata naira 50,000 a akawun naku kafin in dawo. Mu je Ilham ki raka ni. To sai ka dawo. Ka. A dawo lafiya. Allah ya sa haka. Ba zai iya yiwuwa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Zan yi amfani da wannan dama in tallata muku Prince Also Multimedia Jalingo.
Prince Also Multimedia Record Studio ne da ake waƙoƙin aure, suna, siyasa, kasidu da ma sauransu. Haka zalika akwai fannin fina-finai, live coverage da kuma graphic design ga masu buƙata. Domin neman ƙarin bayani, Prince Also Multimedia yana nan a Jora Ghana, CBN Bypass. Ga mai buƙata ga namban waya kamar haka. Ina son taliya leda hudu. Kai, wa nake gani kamar Abida? Safiya ni ce. Ya kike? Lafiya kalau, ya kwana biyu. Kalla lafiya kalau. Me ya kawo ki anguwanmu? Anguwanmu ne ai. Kai haba dan Allah. Wallahi ina gaya miki. Kin san gidanmu yana nan gidan gwamnati a yana apply gidan gwamnati to sai yanzu aka bashi tun kana anguwa. Okay, nan wajen gidan civil servant bank kenan. That is good. Yanzu za mu na zuwa school tare kenan. Wallahi. A to Allah ya taimaka, mu kuma muna nan baya nan shin kika sha kwanan nan bayan gidan mai anguwa. Haba. Allah ya Au kice muna anguwa daya. insha Allah. Kin ga Safiya, bari in yi na je gida matan yana ba lafiya. Kar ta ji ni shiru. Gaskiya ya Insha Allah za ki ki gani. gaishe ta, Allah ya bata lafiya. Yawa, bye bye. Yawwa.